ku na kira babu kamar ku a guri na soyayya domin ku ne na shiga bani canzawa. Saurayi kai na kira babu kamar ka a guri na soyayya ne zan baka taho mu kara shakuwa. Ni fake nake ta kauna haka yake a bayani, bayan kin arife babu wacce zan nuni, ke nake ta so kullum domin kin wuce raini. Ni hakan san kina tashi ina ta ihsani, duk mai cewa in barki aikuwa ya zamo wawa. Ina ta kaunar ki kullum bani canzawa. Mai son guri na sai dace a soyayya, soyayya ta rayuwa ce a gurin mu. Tunda dai ina son ka na fauce na tozarta, sai daga can guri na sannan ka yau zata. Ni kwa za na furta ka zuciyata ka yau kwata, ni mata kai ne miji na san ka ji manufata. Dukkanin waya kai ne zan so ka wuce kowa, wasu na idan na tashi zan kira ka kyakkyawa. Mai so guri na sai dace a soyayya, soyayya ta rayuwa ce a gurin mu. Ke na sa cikin raina ko a zarrakin tsada, yan mata soyayya na shigo ta ne dalilin ku. Mu yan mata mun zama a dangare a gunkuwa, inda babu babu gari yanzu an ji dakin mu. Soyayya nake baki yan mata zo ki karbe ta, domin san kina kama babu wanda zai kwata. Dai ya zo domin kwata wallahi za mu fafata. Ki kiran bani kullawa akan ki ba na yin mita, dukkanin wani sirrin mu bar shi karmiya ya ta, mu zauna tare ba rabuwa haka ne dalilina. Mu yan mata mun zama a dangare a gunkuwa, inda babu babu gari yanzu an ji dakin mu. Ni saurayi ta bar su kai ne ciko na burina, yan mata ga su sun tare suna ta sun ka babarna, sun zo suna ta farta maka so suna faɗin ƙauna. Ni ba na so su rabe ka aika jiyo dalilina, idan kwa sun ki daina warin su za ya yi ƙauna, dan kowa za su daina ganin ka ni za na boye ka. Mu yan mata mun zama a dangare a gunkuwa, inda babu babu gari yanzu an ji dakin mu. Soyayya ce nake nuna ta gare ki masoyiyata, yan mata zo ki aminta dalilin zamun rayuwata. Mu yan mata fa muna ta jiran ka masoyi ka zo ka zauna, domin soyayyar zamani dan kanmu ya babaranta. Babar kyanki yan mata ai daga yau sunan ki Zara, ita dai Zara ko cikin taurari na san ba ta da tsara. Bayan kyau ga kyawun halaye sannan ga ki da kara, ba kya laifi kuma ko da kin yi min shi na hakura. Duk wanda ya zo wai akan sanki zai yi mun kai na kara, dai ta ce zan masa karya raba ni da ni da masoyiyata. Mu yan mata fa muna ta jiran ka masoyi ka zo ka zauna, domin soyayyar zamani dan kanmu ya babaranta. Saurayi ta so kai ka bani ruwan sun ka na sha na makance, domin gane kan kaunar ka yau ni na zama ta kurma ce. Kai ne ji na da gani na sai na ganka nake iya bacci, duk wanda ya tafa mun kai ba shakka raina sai ɓace, domin kowa fa yana ta faɗin cewa da kai maka dace. Mu zaman ma tare da kaunar manzon Allah a falbanta. Mu yan mata fa muna ta jiran ka masoyi ka zo ka zauna, domin soyayyar zamani dan kanmu ya babaranta. Kana ban kulawa dan saurayi da kai na fi kauna dan gata, zan kasance tare da kai ba za mu rabe ba da kauya. Kina ban kulawa a soyayya ke ce na fi kauna yan mata, taho zan kasance tare da ke ba za mu rabe ba dukan wuya. Soyayya idan aka yau dace to za a kasance tare guri, wani ku tana kawar shakuwa idan an gina ta kan gaskiya. Soyayyar ki yanzu na fafara ba za na bari ba,
Koda wata ta fa kira na nan ba za na jiyo ba, giyar sanki tintini ni na sha ba za ta sakin ba, daukin ki nake nema kullum ta hokitar ba. Dukan wani wanda yake son ki kafin in rike shi ya ja baya, idan ya ki in masa dukan ya mu bata da shi ba na kunya. Soyayya idan aka yau dace ta za a kasance tare kwarai, wani abu tana kara shakuwa idan an gina ta kan gaskiya. Saboda ta wani ba na bari ni kai na fi kauna, hannu bai tare hasken rana ka gane nufina. Allah ya yi ikon sakan mu ka zama mijina, mu zauna tare da juna albarkar manzona. Allah shi ne wanda na yau roƙo sarki da ya tilau mabuwayi, kamar matar maza zauna sanan ba gujewa yan ƙarya. Soyayya idan aka yau dace ta za a kasance tare guri, wani abu tana kara shakuwa idan an gina ta kan gaskiya. Yan mata ku na yi kira babu kamar kwa guri na, soyayya domin ku ne na shiga bani canzawa. Saurayi kai na